To, aiki ga mai kare ka, wato magana da Hausa sai dan mai Hausa. Wato rufai Sadin Kurna tare da Alhaji Bello Ibrahim Bilio. Malama Hajiya Zuwaira Allah Ubangiji ya taimaka. Kazo ilimi arziki sarauta, ilimi arziki sarauta kudi. Takawa lafiya tsakanin dabo. Sakin da kodame kazo ilimi arziki sarauta. Turan giwa tambin giwa. Takawa lafiya tsakanin dabo. Sakin da kodame kazo ilimi arziki sarauta. Turan giwa tambin giwa. lafiya to dangiwa timbin giwa. Takawar ka lafiya. Madugu ban tafiyar talakawa. Allah jadaran Sarkin da ko da mai kazo ilimi arziki sarauta san kowa. Kudi. Taka lafiya. Wanda ya ja da sarki. Ya faɗi. Yardar Allah ta fita kowa. Yadda Allah ta fita kowa. Hadari barfar duniya. Sakin da ko da mai kazo ilimi arziki sarauta. Turan giwa tambin giwa. Zan wage ganan nan, zan kuma faɗi abubin nan. Kano. Malaika fadan nan, da sarkin nan, mai iko da martaban nan. Kano. In ka gan shi kan gadan nan, na mulkin nan, akwai matasai a gadan nan. Kano. Dama da haunin nan, ko anan na faɗi abubin nan. Kano. Garin sojojin nan, manyan generals din nan, kuma dai ka sanyo mulkin nan, sun kuma koma a mulkin nan. Kano. Murtalan nan, a can gabashin nan, biliyo ya faɗi abu, yau biliyo ya faɗi abu. Kano. Tafi ka ga birnin nan, Kano. mai abubin nan. Kano. Nan jama'an nan, biliyo zai wage kanan nan. Sarkin Kano na 14 shekarar 2014. Ikon Allah. Fadan Allah. Sai da kake gudu saguja daren sarki horo abu Allah Malam Muhammadu. A ja da kai. Ganganci. Ayi mugun mafarki mai rikitarwa. Taka lafiya tsakanin dabo. Sakin da ko da me ka zo ilimi arziki sarauta. Turan giwa tambin giwa. Sarkin da ake tutiya arewa da kudanci. Najeriya. Ka lafiya. Balaraban sarki baturan sarki iya turanci iya larabci. Masani dan masani arewa ka karɓo mana yanci. Ka gani irinsa. Wannan kuɗi ya yi gwanin nunawa. Taka lafiya Allah ya ƙara lafiya. Gaba salama. Sakin da kodame ka Baya zo ilimi salama. arziki sarauta. Turan giwa tambin giwa. Gari mai girman nan, Kano, mai kuma fadin nan, mai rijiyoyi bin nan, Kano da rijiyar zakin nan, da rijiyar lemunan na faɗi abubin nan. Kano. Mu koma fadan nan, Ha. da sarkin nan, dan bugar wani nan, kunnuwa bin nan, biliyo ya faɗi abin, yau biliyo ya faɗi abin. Kano. Zaga birnin nan, Ha. dan buga dalan nan, Kano. da goron dutsen nan, mu koma fadan nan, ga
tagwayen masun nan na hannun sarkin nan kowa nan na faɗi abubin nan Kano Turan giwa tamban giwa Sarkin da ya assasa bankin musuluncin Najeriya Fadukan ka tsaye ya tamkar da koma tamkar da dari san Kano Mai masu tagwaye Ku ba kaka sarauta tun ta kakanni da Allah jalar iyaye sarki Ko da mai kazo Afirka. ilimi arziki sarauta ga makurar Ilimi kuɗi arziki sarauta kudi San kanan dabo Kano sarki sunusin nan na ɗaya ga sarki sunusin nan na biyu sarki sunusin nan kowa nan na faɗi abubin Kano mai ilimin bokon nan da arabin nan kowa nan na faɗi abubin yau biliyo ya faɗi abubin tafi kaga birnin nan Kano abubin nan Kano Medibin nan jama'an nan biliyo zai wake kanan nan Kano tabi kaga birnin nan Kano abubin nan Medibin nan jama'an nan biliyo zai wake kanan